farko dai wannan abu dai na fara matsa shi da hannuna. Da na matsa shi da hannu sai wani ya zo ya ce min shi ku ya ga inji ya kamata ya yi min tallansa ko zan saya. Lokacin da nake da hannu nakan iya dan bare shi dan yi masa dan kofa haka sai na matsa shi da hannu ruwan ya sauka kasa kan rariya. In ya tace akan rariya kasa na sai in dora a gora in sayar. To sai ya kasance yanzu kuma na samu inji wannan wanda idan na bare shi zan yanka shi bi in saka in danna na matse. Sunana Abdullahi Muhammad, ina sai da lemo a kasuwar wunti mu da wunti, kuma ina sai da ruwan lemo ne, kuma ina sai da haka kwaya-kwayansa. Da farko dai wannan abu dai na fara matsa shi ne da hannuna. Da na matsa shi da hannu sai wani ya zo ya ce min shi ku ya ga inji ya kamata ya yi min tallansa ko zan saya. Sai in ce to shikenan na ga injin. Da ya kawo min na siya na fara yi sai na ga abin ya fara shiga. Shine kawai wanda na fara da hannuna haka sai aka kawo min inji na saya na ci gaba da yi. Lokacin da nake da hannu nakan iya dan bare shi dan yi masa dan kofa haka sai na matse shi da hannu ruwan ya sauka kasa kan rariya. In ya tace akan rariya kasa na sai in dora a gora in sayar. To sai ya kasance yanzu kuma na samu inji wannan wanda idan na bare shi zan yanka shi bi in saka in danna na matse. Ya fi sauki akan yanda nake yi da hannu haka da karfi. Yanayin yanda kasuwa ya ja mana ne. Domin muka fara yi tun daga safe to za mu ta har zuwa dare ba ma iya sayawa cewar za mu yi gora nawa saboda abu ne kana yin sa in iya tafiya kana yin sa iya ƙara tafiya ne ba na iya yin sa in tara shi da yawa saboda ba da wata masaniya zan ce ko in ya jima ko zai samu lahani ko ba zai samu lahani ba. To alhamdulillah yanda yake karɓa gun mutane sai dai in ce alhamdulillah saboda da kamar misali idan aka ce ina yin kamar gora 10 yanzu ina yin kamar sama da 30 zuwa 40 kaga abu karuwa yake. Mutane suna jin daɗin wannan lemon nan? Kwarai ma kuwa suna jin daɗi sosai saboda da wayan suka zo suka iya koma gefe su ga yaya nake yi ina ƙara ruwa ne ko kuma yaya ne macaccen lemo yake saka yaya ne sai sun fuskanci abin da yake sane zo tambaye su ce to ka gama yi kuma baka dan ƙara ruwan da zai dan ba mu taste bayan a ni ba zan sa ruwa ba sai dai in kai ka saya in ka je gida ka ƙara da ruwa amma ni ba zan ƙara ruwa ba. To nawa ne wannan goran naka sai in ce kaman wannan gora na wannan naira 300 shi kuma kaman wannan naira 200 to kana samun riba ko ce to ina samun daidai gurgudo. Alhamdulillah kamar yadda kwasomi suke karuwa gaskiya karuwa suke yi saboda lokacin da ba azumin baya biyo mutane sha'awa kamar a yanzu da aka fara azumi iya ba da sha'awa sosai dan mutane suna karuwa sosai. Yanzu kamar injina nawa kake da shi? Ina da injina yanzu guda 3 a takaici wanda nake yi da su. Na ka samu injin? Injin dai ɗaya na saye shi a nan Bauchi, ɗaya an sayo min shi a Jos, ɗaya kuma an sayo min shi a Lagos. Akwai wasu wanda suke aiki a ƙarƙashin kare ko kai kake yi? Akwai wanda dai matasa suna zuwa suna dan koya musu sana'a saboda suna dan taya ni barewa lemon. Mai wasu man Allah ya sa abincin su a nan yake zuwa gaba su ma su iya buɗe nasu. Sai an bare ne ake yi ko kuma kafin a bare za a iya matsa shi haka ba da bare? Kafin a bare in aka matsa shi zai sha amma ruwan su zai daci. Saboda gas din bayansa. Amma in aka bare shi aka matse shi to ba zai wannan dacin ba. Shine. Daga ƙarshe me kake sa ran wannan sana'a taka? Me kake sa ran wani buri kake da shi? To wannan dai sana'a ta wani dai ina ganin alheri a cikin ta. Sannan kuma abin da yake ganin burin da sa a gaban sa dai Allah ya bayan bukatar ta saboda a wannan sana'a gaskiya in ka ke cirewa da gidana da kuma dan alherin zan iya duka ina yi akan wannan sana'a. Ni kan wannan sana'a sai dai in ce alhamdulillah.